Maza ku fahimci dalilin da ya sa mata suke jan aji. Ka fahimci dalilin da ya sa mata suke jan aji. Ya kamata ka fahimci cewa lokacin da ka zo ka samu mace for the first time ka ga mace kana son ta, za ta ja maka aji. Duk yarinyar da ta fito gidan mutunci, gidan daraja, you understand, gidan tarbiyya za ta ja maka aji ba za ka same ta da sauƙi ba. Dalilin jan aji da mata suke wa maza ba don komai ba saboda tana so ka ɗauke ta da muhimmanci, ka ɗauke ta da daraja, ka mutunta ta, you understand. Ka san ya kamata ku fahimci cewa duk abin da ka samu da sauƙi, ka fi mutunta shi, ka fi daraja shi. Duk abin da ka samu da sauƙi, sorry, ba ka mutunta shi. Duk abin da ka samu da wahala, ka fi ɗaukan shi da daraja, ka fi mutunta shi. Wannan abun yake, haka yake. Law of demand ne. Scarcity create values. You understand? Duk abin da babu shi a kasuwa, abun ya fi tsada. Duk abin da yayi yawa a kasuwa, abun yana zama yana da arha, bai da daraja. Shi yasa yayi yawa a kasuwa. Sai ka ga duk abin da za ka ga bai da wani daraja a kasuwa, za ka saya duk yanda ka ga dama cewa abin zai zama yana da arha. When a product desire to appear limited in the market, the value of that product increase. Misali kaman a kasuwa ne, zai zamana cewa kayan gwari an kawo tumatir yayi yawa. To tumatir kwando za ka siye shi ma naira 100 ko 200. You understand? In ba ka saida ba sai dai ka zubda a gun saboda yayi yawa. Idan ya zamana cewa tumatir bai da yawa, you understand, tumatir za a sa maka price ɗin yanda ka ga dama. Law of demand ne. Duk abin da yayi yawa yana da arha. Duk abin da yayi kaɗan yana da daraja. To lokacin ka fahimci dalilin da ya sa mace take ja maka aji. Tana ja maka aji ba wai ba ta son ka ba ne. Tana so ta gane how serious are you? Are you that serious? Da gaske kana son ta? Na farko kenan. Na biyu shine za ka iya haƙuri da ita? Za ka yi haƙuri da ita? You understand? Za ka iya haƙuri da ita? You understand? Za ta gwada ka. Na biyu kuma da ka ce kai namiji ne, shin kai namijin ne? Ya aka san namiji? Shine za a mishi wani abun ɓaci rai, a ɓata mishi rai, a mishi wani abu mai zafi ya daure ya shanye. Bai gaya wani ba sai mu professional relationship coach zai gaya mana mu gaya mishi abin da ya kamata ka yi. So lokacin da mace ta fara ja maka aji, bayan ka karɓi number wayanta, kun yi waya da ita, you understand, bayan kwana biyu kun yi waya da ita, kun gaisa, ka gaya mata buƙatunta cewa kai ka ganta kana son ta kuma inda hali kana so ka aure ta. Ta ji daɗin maganarka. Kwana biyu ta daina ɗaukan waya. Ka yi chatting, ta daina reply. In ka yi saƙo, ba a dawo maka saƙo. Hankalinka ya tashi. Amma kuma ta karɓi soyayya na kuma yanzu ta canja min ko dai ta daina son ka. Don't panic, kar ka ji tsoro, kar ka ji tsoro, ka kwantar da hankalinka. Ba wai ba ta son ka ba ne. Tana so ta gwada ka ne. Su mata sai sun gwada ka su gane wane irin namiji ne kai. Shin namiji ne wanda yake da rauni? Namiji ne da za a yi saurin controlling ɗin shi? Namiji ne da yake da tsoro? Namiji ne da yake da gaggawa? Sai ta gane ka. Kaf sai ta san halinka a lokaci ɗaya. Idan lokacin da ta daina kiranka, ta daina chatting ɗinka, ka ringa kiranta sau 5 a rana. Kana tura mata chatting, kana ta tura mata saƙo. To abin da yake zuwa ɗin zuciyar mace abubuwa ne kamar haka. Na farko za ta ce wannan gayen bai taɓa neman mace kamar ta ba, shi yasa yake damunta. Na biyu yana da gaggawa kuma ni ba na son namiji mai gaggawa. Na biyu bai da haƙuri, zai yi takura. Saboda me? Na yi ɗaukan wayan shi amma bai iya haƙura ba. Ba ya ɗaukan kanshi da daraja, ba ya mutunta kanshi. Wannan namijin bai da aji. A zuciyarta za ta ji haka. So lokacin da ta daina kiran wayanka, ta daina ɗaukan wayanka, kar ka ji tsoro, ka kwantar da hankalinka. 99% of maza suna faɗi a wannan jarabawan na gwajin da mata suke yi. 99% na maza. So akwai wani method da mata suke amfani da shi. Sunan wannan method ɗin wai pull and push. Pull and push. Pull shine za ta daina ɗaukan wayanka, ta daina kiranka, ta daina komai za ta daina. You understand? Ko da zai kai sati ɗaya kai ma kar ka ƙira ta. In ka ƙira ta sau biyu ka ga ba ta ɗauka ba, ko da zai kai sati ɗaya kar ka ƙara kiranta. Kar ka mata saƙo, kar ka mata komai. Ko da zai kai sati biyu, ko da zai kai sati uku, ko da zai kai sati huɗu, ko da zai kai wata ɗaya. To maza da yawa a cikin kashi 100, only 2 to 3% ne za su iya haƙuri cewa ba ta ƙira shi ba ma ba zai ƙira ta ba. You understand? Bai da wannan jimriyan da haƙurin. Maza da yawa sun rasa wannan. Yawanci maza suna da gaggawa. Gani yake za ta rabu da shi, za ta fara son wani. Gani yake za ta daina son shi.
ya samu mata aure yana ga kamar za ta gudu, za ta daina son shi. To gaggawa ne wannan. Ita kuma mace duk duniya ba wanda ta tsana kamar namiji mai gaggawa. So in ta kai wata ɗaya ita ma tana tunaninka, rashin ƙiranka da bata yin nan ba tana tunaninka, hankalinta ya tashi. So ana nan hankalinta ya tashi, abin zai dame ta. You understand? Za ta gaya antinta, gayen nan fa tunda na yi kira ni ban ɗauka ba na gwada shi ya daina kira na. Za ta ce kira shi mana, to ki kira shi mana. Ka ina ai na zo da aji na ba zan kira shi ba. Za ta gaya ƙawarta kira number nan. Za ta kira ko private number ko kuma za ta kira ka, hello ya yake a garin lafiya ƙalau. Wow ka mistake ne, na yi mistake number kuma ka ji muryar mace. To ko ƙawarta ne ko ƙanuwanta. Can anjima za ta sa ƙawarta ta kira, ƙanuwanta ta kira ka. Ya yake lafiya, ka na kira ne kawai in gaishe ka. To ita ta sa ta kira ka. Kuna waya da wani? Wani namiji, yawanci maza ba su iya amsa wannan tambayan ba. Kuna waya da wani? Ka ɗauki wata ɗaya ba ka yi magana da ita ba. Za ka ga ya ce wallahi bana waya. Bana waya da ita tunda na kira ta daina ɗaukan wayana ko dai lafiya. Bata da lafiya ne. Za ta yi maka ƙarya da ce bata da lafiya ne, wata ɗaya yau bata da lafiya. Zai ƙara rikicewa, ya ƙara kiranta kuma ba wai bata da lafiya ba ne. To ga ansan da ya kamata ka bada bayan ƙanuwanta ta tambaye ka cewa ba kwa waya da wani, ka ce mata muna waya da ita. Ka nuna you have to remain calm, composed. You have to be a man. You have to be strong. You understand? Muna waya da ita. Lafiya, kuna waya da ita lafiya ƙalau. Komai lafiya yana tafiya da dai. Ka nuna cewa matsalanka da budurwanka ba abin da ya shafi addanta ko ƙanuwanta ko wani abin da ko wani ƙawarta. Ka ce you are in charge, in control. Kai kake tafiyar da soyayyanka, ba wanda zai shiga maka soyayyanka. To kai namiji ne. You understand? Hankalinta zai tashi. Me yace? Yace muna waya. To za ta kira ka. Kai kuma ka daina kira na. Me ne na maka, lafiya kuwa? Ka daina kira na kwana biyu ka ji ni ban da lafiya ne. Oh Allah sarki, Allah baki lafiya. Ke ma kin san yanayin aiki. Ni am a busy man. Ban cika zama ba. Anyhow ban cika kullum wayana ban cika wayana all the times yana silent. Kullum ina cikin aiki. I'm a busy man. Yanzu haka ma da nake gaya miki. Ka manta da ni. Ba na manta da ke ba ne. Ya za ki faɗi haka? Ai kina cikin muhimmin mutane a rayuwana. Ina samun nutsuwa idan na ji muryanki. You understand? Na samun nutsuwa na ji muryanki. Hope dai kina lafiya. Okay to bari zan kira ki zuwa ƙarfe 4 anjima inda safe ne. You understand? In 4 yayi kar ka kira ta. You understand? Za ta kira ka. Za ka sa mata wani method da ake nufi anticipation method. Za ka sa mata jiran tsammani. Jiran tsammani yana ƙara soyayya a zuciyar mace kuma yana sa mace ta ringa tunaninka. Idan mace kuma tana tunaninka tana son ka. You understand? Za ka sa mata jiran tsammani. In lokacin yayi bata kira ka ba ta kira ka. Ka ce za ka kira ni. In ta kira kar ka ɗauka sai bayan awa 2 sai ka kira ta. Ka ce za ka kira, yes na ce zan kira ki. Ai na gaya miki ɗazu na ce miki ni ɗin nan am a busy man all the times ina aiki. Kin san duk mutumin da zai zama wani abu a rayuwa ko mutumin da yake ƙoƙarin gina kanshi da familinsa, to dole za ki same shi busy. Duk mutumin da ya ga kuma yana kiranki all the times, kowane lokaci da kike so, to ɗan zaman banza ne. Ba wani ci gaba da zai kawo miki rayuwanki. Kina so in zama ɗan zaman banza? Ta ce to kin gani. Ka kashe mata tunanin cewa ba wai baka kira ta bane kai kana busy ne. Ka zama daban a cikin maza. You understand? Ka yi controlling ɗin relationship ɗinka. Ba zagi, ba cin mutunci, ba jin haushi. Baka nuna cewa me yasa ta daina kiranka, baka tambaye ta baka yi komai ba. Ka nuna cewa kai ne in charge na relationship ɗinka. Ba wani wanda yake bi maka relationship ɗinka. Kai ne kake handling relationship ɗinka da kanka ba tare da a hankali kana nuna mata hikima ga yanda zaka zauna da ita. To sai kana da female psychology. Akwai tsarin yanda ake chatting, ake waya. Yana nan a littattafaina da na rubuta. In kana so zaka min magana in sha Allah. You understand? A WhatsApp PDF ne muna tura a WhatsApp muna sayarwa. To ya kamata ka gane cewa yanda ake chatting da mace, ka fahimci dalilin da yasa mace take jan aji. You understand? Ka fahimci kuma lokacin da ta ja maka aji, me ya kamata ka yi? Ya ya kamata ka yi handling ɗinta? Me ya kamata ka yi a wannan lokacin? Me ya kamata ka faɗi? Me ya kamata kar ka yi? To ta nan ne za ka san yanda kake mu'amala da mace. In baka iya mu'amala da mace ba, to za ka sha wahala. Shi yasa za ka ga da zarar mace ta gane cewa kana da gaggawa sosai, to kuma soyayyanka ba inda zai je. Saboda me? Ka riga da ka lalata komai.
Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan bidiyo da Allah akwai YouTube channel ɗina ya shiga ya min subscribing ɗin YouTube channel ɗina. Ina neman 100,000 subscribers. Allah sa